Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Inda muke karanta muku littafin Burin Hafeex wanda marubuciya Aisha Abubakar ta wallafa. Wacce wata baiwa Allah mai suna Hajiya Kaje ta dauki nauyin kawo muku shi. Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin. Abinci kala-kala aka tanadar musu. Suhaila dai tace sinasir take so. Ai kuwa Bilkisu ta zuba mata sinasir din mai yawa tace da ita sai ta cinye. Dan dai aka yi taraha cike da so da kaunar junansu. Bayan sun kammala cin abinci ne Hajiya Hauwa ta umarci Bilkisu da ta nuna wa Suhaila ɗakin da za ta kwanta. Ai kuwa ba musu ta ja hannunta tace anti mu je. Suhaila dai biye take da ita tamkar raƙumi da akala. Gaba ɗaya Bilkisu ta gama shiga ranta. Yarinyar ga ta kyakkyawa tamkar ita dai kanta ga ta kuma da saurin shiga rai. Bayan sun isa cikin ɗakin ne Bilkisu ta ce anti ga ɗakin nan. Ki shiga toilet ki watsa ruwa. Bari in je in haɗa miki kofi mai ɗumi ki sha. Kafin Suhaila ta ce wani abu tuni Bilkisu ta fice. Suhailar murmushi ta yi gami da girgiza kanta. A hankali ta ce naughty girl. Toilet ta fada ta yi wanka sannan ta fito. Tana fitowa Bilkisu na shigowa ba tare da ta ce uffan ba ta ajiye mata kofi din a gefen gado ta fice. Suhaila ta yi murmushi na takaici cikin zuciyarta ta ce ni mai zan yi da wani kofi. Ai yanzu bukata ta kawai in sha kayan aiki wato syrup don watsake gajiya. Ta ja wani tsaki. Tana faɗin haka ta bi lafiyar gado ta kwanta ba tare da ta biya sallolin da ake yi binta ba. A bangaren mahaifansu Hafeex kuwa gaba ɗayansu sun hallara a falo suna tsara yadda birthday ɗin Bilkisu da engagement ɗin Hafeex zai kasance. Hakanan suka yi ta shawararsu har aka yi kiran magariba. Abba da Hafeex suka nufi masallaci yayin da Bilkisu ta nufi ɗakin Suhaila don ta tashe ta sallah. Momi kam tuni ta nufi sashenta. Abba da Hafeex kam ba su dawo gida ba sai da suka gabatar da sallar isha'insu sannan suka nufi gida sai da kowa ya hallara sannan suka nufi dining area suka ci abincinsu. Gaba ɗayansu ranar raba dare suka yi suna ta hirarsu cike da nishaɗi. Daga bisani ne kowa ya nufi makwancinsa. Tunda sanyin asuba masu da kwareshin suka buga wa Hajiya Hauwa waya cewa ga sunan kofar gida. Ba tare da ɓata lokaci ba ta yi musu isu. Masu da kwareshin nan suka fara aikinsu. Gida ya ɗauki haske da kyawun gaske. Sai da Hajiya Hauwa ta tabbatar da cewa an gama gyaran gidan tsaf sannan ta koma sashinta. Bayan ta idar da sallah sannan ta shiga toilet ta watsa ruwa. Tana idarwa ta zauna gaban dressing mirror ta tsara kwalliyarta tamkar wata budurwa. Sashen Abba ta nufa ko da shigarta ta tarar da yana toilet murmushi kawai ta yi. Kai tsaye ta nufi wa drop dinsa ta fitar masa da wata shadda galila mai matukar kyau da sheki. Tana gama zaba mishi sai gashi nan ya fito fuskar nan dauke da murmushi cikin muryar yace matata kin yi kyau. Hajiya Hauwa ta yi murmushi wadda haƙoran makanta suka bayyana cike da zulaya. Abba ya ce a'a irin wannan kwalliya haka. Ashe kwalliya ake tsara min shi yasa yau ba a tashe mu ko mu zuwa masallaci ba. Hajiya Hauwa ta yi yar dariya ta ce yau Alhaji na lura yan zulaya ne a kanka. A'a wannan ne zulaya? Ai ba zulaya ne miki ba. Na gode ta ce masa yayin da take kokarin barin ɗakin. Ko da fitarta ɗakin Hafeex ta nufa shi ma ta tashe sa sannan ta nufi ɗakin da Suhaila take. Bayan ta tashe ta sannan ta wuce ɗakin
uwar gayya. Koda Hajiya Hauwa ta shiga ɗakin Bilkisu ta tarar da ita zaune bisa sallaya tana sharar hawaye. Cikin tsananin damuwa da tashin hankali, Muminta ta ƙarasa kusa da ita. A hankali ta jawo ta jikinta ta ce, Bilkisu lafiya kuwa? Bilkisu wadda kuka ya ci ƙarfinta ta ƙara rungume Muminta tana ci gaba da kuka. Hajiya Hauwa bata yi yunƙurin hana ta kukan ba, saboda bata san meye dalilin yinsa ba. Bilkisu sai da ta yi kuka mai isarta, sannan ta ɗago ta dubi Muminta cikin sarƙewar murya ta ce, Mumi, don Allah ki yafe min duk laifuffukan da na yi miki. Da sauri Muminta ta tallafo fuskar Bilkisu, ido cikin ido ta kalle ta cike da kulawa, ta ce, haba Bilkisu, me ya faru haka? Me aka yi miki? Haka hakiki neman yafiyata? Yau fa ranar ki ce, ya kamata a ce yau kin fi kowa farin ciki. Me ya faru da ke kiki kuka? Bilkisu ta dubi Mumin nata fuska a raunane, ta ce, wallahi Mumi, ni kaina na rasa dalilin wannan kukan nawa. Kawai dai yau ina jin tamkar wani abu mummuna zai faru da ni. Mumi ta yi murmushi ta ce, Bilkisu kenan, insha Allahu babu abin da zai faru. Ki kwantar da hankalinki, tashi ki je ki shiga wanka. Jiki a sanye, ta ce, to Mumi, ba wani gardama. Ta tashi ta nade sallaya da ta yi sallah, sannan ta shiga toilet don ta watsa ruwa. Hajiya Hauwa kam falo ta nufa, tana jiran iyalan su fito su ga decoration din da aka yi ma falon. Basu wani jima ba, dukkaninsu suka fito tsaf cikin shirinsu na alfarma. Bayan sun hallara a falon ne Hajiya Hauwa ta lura ba su highlight cikinsu, don haka ta dubi Bilkisu ta ce, Bilkisu, je kiki kirawo min su highlight. To kawai, ta ce Bilkisu ta miƙe da nufin ta je. Hafi ya dakatar da ita ya ce, ki bar ni, ni zan je da kaina na fito da ita. Hafiz yana tafi yana waya da rafi'arsa. A ɓangaren Suhailat kuwa, tun lokacin da Mumi ta tashe ta, ta je ta yi sallah, bata tashi ba sai yanzu. Shi ya sa sai yanzu ta fito a wanka, ta sanya wani riga da wando mai zubin Pakistan, kalar lemon green da orange. Kayan sun matuƙar amsarta. Zama ta yi a kan chair ɗin da ke gaban dressing mirror, ta zauna ta fara tsarawa kanta kwalliya. Bayan ta gama, ta ƙurawa kanta ido, domin kuwa ta san cewa ita kanta ta haɗu. Don haka cikin zuciyarta ta ce, Suhailat, kin yi kyau, matuƙar kyau. Sannan yau ne ya dace ki sanar da Hafiz sirrin da ke cikin zuciyarki na son auren shi. This is the right time da zaki gaya mishi dukkan abin da yake cikin zuciyar shi. Jita ana kwankwasa kofa, shi ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi. A hankali ta ce, yes, coming. Murda kofa yayi, ya shiga gami da sallamarsa. Suhailat ta amsa masa da murmushinta, kasancewar ta gane muryar shi. Suke da zumuɗi, Suhailat ta jiyo daf gabanta ya faɗi, domin Hafiz ba ƙaramin burge ta yi ba, domin sai yanzu ne ta gano ainihin kyawunsa. A kasalance ta gaida Hafiz. Hafiz bai amsa ba, har sai da ya gama waya, sannan ya maida dubansa ga Suhailat ta ce, a'a Suhai, irin wannan kyau haka? Karfaki haɗa mana gosulo a cikin garin nan namu na Barno. Murmushi Suhailat ta yi, ta ce, wallahi kai kafiya zolaya. Wallahi Hafiz ya yi murmushi gami da zuba hannayensa cikin aljihu na wandonsa, ya ce, ki yi sauri Mumi, jiranki take yi, lokaci na ƙuracewa. Suhailat ta ɗanyi fari da idanuwanta, ta ce, okay, ba damuwa, gani nan zuwa. Amma kafin nan Hafiz, please, ina so na faɗa maka wata muhimmiyar magana. Hafiz ce, alright, ba damuwa, amma ki bari an jima za mu yi maganar, yanzu ina da uzuri.
ko kin manta na ce zan yi surprise ɗinki yau. Wani irin farin ciki ne ya kama Suhailat, ta ce alright ba damuwa ina jiranka. Okay, ce mata a takaice, sannan ya fice daga ɗaki. Yana fitowa, Falo ya sanar da su ga ta nan fitowa, sannan ya ce ya tafi ya ɗauko Rafi'a don ta halarci birthday ɗin. Hajiya Hauwa ta yi murmushi ta ce to Hafiz, please kada ka je ka yi zamanka, kana zuwa ka ɗauko ta ku juyo, saboda a fara program ɗin da wuri, kar mu ɓata wa baƙinmu lokaci. Insha Allah momi yanzu zan dawo. Yana faɗin haka ya fice a falon. Suhailat ce ta fito cikin wani irin takunata tamkar mai tausayin ƙasa, haka ta ƙaraso cikin falon, sannan ta gaida momi da abban. Bilkisu ta taso daga inda take a zaune, ta ƙarasa wajen Suhailat ta zauna, sannan ta ce good morning my auntie. Suhailat na jin daɗin yadda Bilkisu ke bata kulawa. A hankali ta ce Billy I'm fine, ya shirye-shiryen birthday? Bilkisu ta ce gashi nan muna yi. Kin ga yadda momi ta sa aka gyara falon ko? Suhailat ta ce na gani, wallahi falon ya yi matuƙar kyau. Suhailat ta ce yauwa, baki faɗa min ba, how old are you now? Bilkisu ta ji kunyar tambayar da Suhailat ɗin ta yi mata. Dariya ta yi gami da rufe fuskarta, ta ce I am 13 years old today. Suhailat ta ɗan dafata ta ce very good Billy. Suna cikin haka sai ga sallamar Hafiz tare da Rafi'at sun shigo. Rafi'at sanye take da hijabinta, hakan ya yi matuƙar fidda ainihin kyawunta. A hankali Suhailat gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi, ganin Hafiz tare da wata kyakkyawar yarinya sun jero a tare, suna yi ma junansu murmushi. Wani irin azababban kishi ne ya turnike Suhailat. Da shigarsu, Rafi'at ta duka har ƙasa cike da ladabin ta gaishe da su gaba ɗaya. Yana farin cikin ganin Rafi'at, amma banda Suhailat, ita kawai kowa yana farin ciki, amma ita ta yi duƙuƙu da rai kamar za ta fashe saboda tsananin kishi. Suhailat da Rafi'at suna haɗa ido, ras gaban Rafi'at ya buga. Wani irin kishi ta ji marar misaltuwa, domin kuwa ta tabbata ita ce Suhailat ɗin da Hafiz ke bata labari yanzu a hanyar su ta zuwa. Wani irin azafaffen kishi ne ya turnike Suhailat, sanin da ta yi wa kanta cewa ba ta da control, yasa ta yi saurin barin falon, ta nufi ɗaki da ya kasance makwancinta. Da shigarta, ta banko ƙofa da gudu, ta nufi kan gado, tana mai da wani irin numfashi mai wahalar fita. Tana cikin wannan halin ne ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Shiru ta yi, bata ce komai ba, wanda ke ƙwanƙwasawan jin ba a yi tanka masa ba, ya yi tunanin ko ba mutum ne a cikin ɗakin. Buɗe ƙofar ya yi a hankali, ya zura kansa, gami da cewa Suhailat jin muryar Hafiz ne yasa ta yi saurin miƙewa daga kwanciyar da take. Ta ce na'am, da fara'a kuwa ɗauke a fuskarsa, ya ƙarasa ciki yayin da Rafi'at ke biye da shi fuskar nan nata a ɗaure ta mau. Hafiz na shiga ciki ya ce yauwa Suhai, yau zan baki surprise ɗinki. Dama so nake in nuna miki matar aurena, wannan ita ce zan aura, sunanta Rafi'at, kuma a yau ne insha Allahu za a engage ɗinmu after birthday ɗin Bilkisu. Dam gaban Suhailat ya ƙara bugawa, hankalinta ya tashi. Wani irin kishi ne ya game ta gaba ɗayanta. Ɗan take ta fara jin jiri na yawo da ita. Da sauri ta koma bisa katifa, ta dafe kanta, wanda ke tsananin sara mata. Da sauri Hafiz ya matsa dab da ita, ya ce Suhailat lafiya kuwa? Wani irin murmushi ta kakaro, ta ce no, ba komai, kaina ne ke ɗan sara min. Please, in ba damuwa, ina so zan yi magana da kai kaɗai. Rafi'at na jin Suhailat ta ce haka, kafin ma Hafiz ya ce da ita wani abu,
tuni ta bar ɗakin zuciyarta kamar za ta fito saboda tsananin takaici da kishin Hafiz. Rafi'at na fita a ɗakin Suhaila ta miƙe tsaye idanuwanta na idanuwanta gaba ɗaya sun rudi sun koma jajawur cikin tsananin masifa gaba ɗaya idanuwanta sun gama kullewa ta ce amma wallahi Hafiz ka ci amana da ka yaudare ni ashe dama kana da wacce kake so shine baka taba bani damar fahimtar hakan ba to ka sani hakan da kai zuciyata ba karamar illa kai mata ba domin kuwa son ka yayi min rami mai zurfin gaske a cikin zuciyata a dalilin son da nake maka ne yasa na biyo ka zuwa gidanku ashe ban sani ba kai kana da wacce kake so ni kuwa ko oho tsananin mamaki ne ya kare daure fuskar sa Hafiz cikin tsananin tashin hankali yasa hannu ya dakatar da Suhaila daga sambatun surutan da take yi masa dakata Suhaila please stop this joke irin wannan wasan bai dace da ke ba sam domin kuwa ni a matsayin yar uwata na dauke ki na baki muhalli ne irin na Bilkisu a cikin rayuwata saboda haka please stop this nonsense ran Suhaila gaba daya ya gama baci ta dubi Hafiz da raunanan idanuwanta tace wallahi matsayin ka ya wuce duk yadda kake tunani a cikin zuciyata ni matsayin mijin aure na dauki ka kuma duk wani mahalukin da nake tare da shi ya san da haka sai kai kadai ne zaka ce min baka lura da irin kulawar da tarayya da nake maka ba ran Hafiz ma gaba daya ya gama baci a fusace yace alright nagode da kulawarki a gare ni amma ki sani Rafi'at ita ce burin Hafiz ita kadai nake so nayi soyayya da ita ta ahali da kuma kasancewa da ita har ƙarshen rayuwata wani irin abu ne ya soki zuciyar Suhaila a fusace tace to shikenan naji yanzu ina so ka sanar da ni tsakanin Rafi'at da Suhaila wa kake so wani murmushin takeici Hafiz yayi ya nuna Suhaila da dan yatsa yace what do you mean kina nufin zan dauke ki ne in bar Rafi'at to bari ki ji in dai wannan shine tunaninki to gwanda tun da wuri ki canja shi domin kuwa Rafi'at wani bangare ce ta rayuwata ba zan taba iya rabuwa da ita ba ko da kuwa sama da ƙasa za ta haɗe cike da masifa Suhaila tace oh haka ma zaka ce to wallahi in har baka zabe ni ba a matsayin wacce zaka aura to wallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai ka tafka babbar asara a rayuwarka domin baka san ko ni wace ce ba indai matukar ina rayi wallahi babu kai babu auren kowace yarinya Hafiz murmushi yayi ya dakatar da Suhaila da yace dakata malama ina mai gargadinki kada ki kara cewa matar aure na ki dahuma me kike zato dama haka kawai zan aure ki banda tabbas din ko kiwa ce Rafi'at kuwa tun bata mallaki hankalinta ba Allah ya dora min santa so ni ina ganin babu yadda za a yi na zabe ki na barta tunda kin ga ita na san asalinta dan haka ki kwantar da hankalinki ayi taron nan lafiya ki koma hannun mahaifanki Hafiz na fadin haka yasa kai ya fice zuciyarsa gaba daya a dugunzume yana fitowa falo ya nufa momi na ganin sa ta dube sa da murmushi tace yauwa Hafiz yanzu kuwa nake kokarin neman ka kaga tun mutane basu taru ba nake so na aike ka zuwa Oasis ka amso cake na birthday din Bilkisu Hafiz yace to momi bari in yi sauri in je in dawo karab Bilkisu tace yaya Hafiz please ni ma zan bi ka da sauri ma Aisha ummi wato autar momi tace
yaya ni ma zan bi ka. A hankali Hafiz ya duka wajen autan Mumi ya ce, sorry Umi, ba zan iya zuwa da ke ba, sauri nake yi, zan je na dawo, kin ji, kar ki damu, zan zo miki da ice cream. Gada masa kai ta yi ta koma gurin Muminta, ta hau saman kujera ta ci gaba da wasanta. Bilkisu kam bin shi ta yi a baya cike da zumuɗi, ta mararece fuska, Police yaya zan bi ka, wallahi ba zan dame ka da surutu ba. Oke kawai ya ce da ita har ya nufi hanyar fita, kuma can sai ya juyo ya kalli Rafi'at wacce kanta ke ƙasa, ta ki yarda su haɗa ido saboda fushi take yi da shi. A hankali Hafiz ya kira sunanta, Rafi'at ta ɗago kanta a hankali ta dube shi. Shi ko Hafiz na ganin ta dube sa, ya haɗa hannayensa alamar mai neman afuwa, sannan ya yi mata nuni da yana dawowa, zai mata bayanin komai. Murmushi ta yi mai sauti, sannan ta gada masa kanta da sauri, ya bar falon yana murmushi. Suna fita ya nufi Parking Space, ya ɗauki mota suka nufi Oasis. A ɓangaren su Highlight kuwa, waya ta dingi tana faɗa wa friends ɗinta cewa Hafiz ya ci amanarta, ya yaudare ta, ashe yana da mata, amma duk da haka bai sanar da ita ba. Duk wanda ta kira sai dai ya bata hakuri, ganin haka yasa ta kira dadinta, ta faɗa masa maganganun da suka yi matukar girgiza shi. Hankalinsa gaba ɗaya ya gama tashi. Su halartan na gama faɗin sakonta, ta kashe wayarta gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ta zama zautarciya, hankalinta ya gama fita a kanta saboda zafin kishi. Hakanan ta cire ɗan kwalin kanta, tana faman sambatu da neman mafita, domin kuwa a cewarta da ta ga auren Hafiz da wata wanda ta ga mutuwarta. Don haka ta yi sauri ta buɗe ƙofa ta nufi hanyar kicin. Ko da shigarta ta ɗauki sabuwar wuƙa, sai sheƙi take cikin zuciyarta ta ce, ko in bi su falo in kashe kowa da kowa, sannan ni ma in kashe kaina. Har ta fita a kicin ɗin, ko me ta tuna, kawai sai ta koma cikin kicin ɗin, nan ta fara magana cikin sambatu. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shiri na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa.